ba karamin hatsari bane ba halin da ake ciki fa, ba karamin hatsari bane. Yanzu mas'ala ta kai kowa kuka yake an rasa ina mafita. Da duk unguwa rabu da gwamna, rabu da sarki, rabu da kowa ne duk unguwa akwai dattijon da in ya fada kowa na ji, ba haka ka fada ba. Shekaran jiya na jin rediyo gane ce lokacin da aka sha su 60 aka dauka, ce Alasan Danta ta yana zaune ne kofar gida, yana wucewa ta girma sai ce kai wannan yar a sa ta gida, sai an sa ta gida ce a ji a kira iyayenta, wannan yar taku ta girma kun yi mata miji, in kun yi to ku fito da shi za a yi abu, in ba ku yi mata a yi ko kuma za mu yi mata, kar a bar ya ta wuce na a hara mata komai da komai auren da ita ta gidanta. Duk abin da ya fada ya faɗi ke. Yanzu ya za a dawo da wannan tsarin? Ba za a ce ba za a iya ba, ya za a yi in aka ce ya za wanda ya manta da Hausa fa. Na ce yaya za a yi a dawo da wannan, sai ka ce za a iya yi. Da tambaya na yi za a iya ko ba za a iya ba, shine sai ka ce min. Na ce yaya za a yi a dawo da wannan, mana za a iya dawowa amma wace hanya? Masu hali irin nasa na da wanda suke a yanzu sai su ɗau zuciya da irin hikima tasu yadda su suke tunda suna da hali, idan suka kira ɗin an yi ɗin sun wani lokaci suka ɗau nauyin abubuwan da za a yi lokaci. Su ma suna yi har yanzu akwai masu yi. Aka sami irin waɗannan ga abubuwa ga sunan suna nan, akwai masu yi har yanzu, akwai masu yi har yanzu. Laifin wajen masu yi ne ko talakawan da ake wa? Laifin talaka ne da masu kuɗin. Aka ce yanzu kai haifaffen Kano ne, ɗan arewa ne, in aka ce ma menene ya rikitar da arewa, ya karya arewa, ya mai da arewa halin da take ciki yanzu, sai ka ce me? Rashin biyayya da rashin manya. Ga manya ko kana kan? ba a ba su girman su yadda ya dace. Kaji ba? Aha, an dauki me? An mikawa? Ki ba tambayan da muka yi ba ke. Tambayan da muka yi shine kowa ya san shekaru 60-70 bayan yadda rayuwa take tafiya a arewa duka baki daya. Menene ya zo ya jinkirta wannan rayuwar, ya gayyara wannan rayuwar, ya canza ta? Boko, siyasa, man fetur. Duk wayannan son zuciya ba shi ka samu dama baka, in ba dama za ka yi son zuciya ne? Me ya kawo wannan? Boko. Duk wanda ya boko ya fi karfin kowa, ya dauki kwakwalwan bature ya sa kwakwalwarsa. Haka kuma siyasa, tun da siyasa ta zo ta yi karfi, shikenan komai sai ya koma bariki, komai ya fita birni ya koma bariki. Ba haka bane ba? Tun da man fetur ya bayyana aka daina kiwo da noma da karatun ilimi. Wayannan abubuwa guda uku su suka karya rayuwar arewa fa, su suka karya rayuwar arewa. Duk dan boko baya ganin akwai wanda ya cancanta shi ya girmama shi. Da ka shiga siyasa kuma demokradiyya ta baka dama ka zagi ka ci mutuncin kowa. Kana zama gwamna, kasa da dukiyar kasa da al'umma duk sai ka juya su yadda ka ga dama, ko bayi ba a yi musu haka. Ana kallo gwamna zai zauna ya lalata dukiyar kasa, ya kwashe dukiyar, ba wanda zai ce mishi uffan. Yaya za a yi wannan tsarin ya sake dawowa? In ba haka ba, haka rayuwa za ta tafiya. Kowa wannan ana tafiya, wannan ya mutu, wannan ya mutu, shikenan. Walau anna idza mutuna turikna lakana al-mautu rahata kulli hayyin walakinna idza mutuna bu'ithna wa nus'alu 'indaha an kulli shay'in. Yana mutuwa za a tashe shi cikin kabari, man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka wa ma za ta kulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum. Shikenan magana ta kare.
abinda za a tambaye ka kenan man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka wa ma za ta qulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum. Ba za a tambaye ka dan me baka fi kowa yin mulki ko tara kudi ko menene a'a, sai dai ma a tambaye ka ranar lahira dukiyar da ka tara ta wace hanya ka tara ta wace hanya ka ci da ita. Dole sai mutane sun dawo hayyacinsu, sa'an nan su san ma sun yi kuskure, sa'an nan su nemi hanyar gyara, su tabbatar da sun yi kuskure, sa'an nan sai su nemi hanyar gyara. An fahimta? Ko a sani ko kar a sani, ko an yadda ko ba a yadda ba, matsalar kenan.